Le Conseil Babbar supérieur de la Majalisar médecine Kula da traditionnelle du Magungunan Cameroun Gargajiya na ƙasar Kamaru sun haɗu ranar 27 zuwa ranar 31 na watan Agusta da ya gabata na shekara ta 2020 saboda zagayowar ranar bikin maganin gargajiya na nahiyar Afirka a ƙarƙashin jagorancin ministan kiwon lafiya na ƙasar Kamaru, Manauda Malashi. Karo na 18 kenan ake gudanar da wannan bikin saboda ƙoƙarin tantance irin namijin ƙoƙari da ci gaba da magungunan gargajiya suka yi shekaru 2 da suka gabata. Bayyana magungunan, tantancewa, fadakarwa da karantarwa da kuma ire-iren ayyuka da suka gabatar cikin kwanaki 5 na haɗuwar likitoci masana magungunan gargajiyar. Damar da waɗanda suka halarci wannan taron suke cewa suna mutunta ci gaban magungunan gargajiyan. Shekara ta 2001 zuwa 2020 yayin gudanar taron, ministan kiwon lafiya na ƙasar Kamaru Manauda Malashi ya lura da ci gaba da gudunmawa da gwamnati ta bayar na taimakawa ci gaban magungunan gargajiyar. Inda ya ƙara da cewa gwamnati ta buɗe wajen gwaje-gwaje da bincike kan magungunan gargajiya tun shekara ta 1965 saboda kimantawa da bunƙasa magungunan gargajiya. Ya ce a shekara ta 1987 aka fara samun haɗin kai ta ɓangaren likitocin gwamnati da masu zaman kansu da kuma likitocin masana magungunan gargajiya. A cewarsa, a shekara ta 2002, sabon jadawalin ofishin ministan kiwon lafiya da aka kirkiro a ƙarƙashin jagorancin ofishin kiwon lafiya na farko da zai jagoranci haɗin kai da likitoci masana magungunan gargajiya. Amma an sake canza wannan jadawalin dangane da tsarin dokar sake tsare-tsare a ofishin ministan kiwon lafiya na Kamaru. Likitocin gargajiyan sun samu damar bayyana matsalolinsu dangane da wannan rana mai cike da tarihi. Shugaban Antraza Association Nationale des Tradipraticiens de Santé du Cameroun, Farfesa Ubarazak ya tofa nashi da cewa a birnin siyasa suke, wato Yaounde, babban birnin ƙasar Kamaru, kuma za su yi siyasar magungunan gargajiya na Afirka, kuma za su buɗe jami'a domin karantarwa. Inda shi shugaban ya ƙara da cewa wannan shine dalilin da ya sa suka buɗe wannan cibiya ta magungunan gargajiya. Ya ce sun samu ƙwarin gwiwa dangane da ziyarar da suka kai wa shugaban majalisar dokoki na ƙasar Kamaru, Kavayeye Jibril, da irin tasa gudunmawar da ya bayar, har da wani kalanal da shi ma ya taka rawar gani. Daga cikin likitocin gargajiya, Tumenta Valentin Kunshu shi ma ya ce fatarsa komai ya je daidai kuma su samu ci gaba. Gagarumin ci gaban da magungunan gargajiya suka yi ya sa 'yan Kamaru sun yi imani da aiki sosai. Sai Farfesa Ibrahim ya ce yana kira ga dukkanin ɗalibai masu diploman GCE Advanced Level da digiri da diploman Doctor su shiga karantarwa domin ɗaukaka tarihi da bunƙasa likitanci a gargajiyance. Sannan Dr. Pierre Numesi ya ce yana matukar jin daɗi da 'yan uwa 'yan Kamaru suka fara gano magungunan gargajiya. Idan akwai matsala ba za su shiga damuwa ba, kasancewa magungunan gargajiya na iya warkarwa. Kar da mutum ya fidda tsammani. Hakika ya ƙara da cewa yana godiya ga manyan sarakan gargajiya da hukumomi da suka halarci wannan taron.